Assalamu alaikum warahmatullah. So kamar da kuke ga wannan WPI ɗin nan ma'ana rapid pi kenan. So idan kuka lura za ku ga earnings ɗina abin da zan samu a rana guda 3 zan samu. So ga farashin shi nan $0.71. So ga idan ya kai adadin abin da zan claiming, misali a ra'ayina zan iya claiming ɗinsa a kowane lokaci. Ga wanda suke so su ɗaura farilin ɗinsu ga wurin copy nan za ka ɗauka ka tura ma wanda kake so. Yanzu misali nan ɓangaren tax ne, mutum zai iya zuwa ya tax ɗinsu, sannan kuma nan wurin top 100 ɗin nan za ka ga leaders ne, ma'ana mutum mayan leaders, ma'ana mutum 100 duk duniya ga baki ɗaya top leaders kenan. Sannan nan za ka ga wurin P2P ne, nan wurin wallet, kowa ya tabbatar da ya zo ya connecting Tonkeeper wallet ɗin shi a nan wurin. So nan wurin P2P ne, misali zan taɓa kan P2P ɗin mu gani. Sai mu ɗan jira kaɗan, da yake shi ba wai irin very fast ɗin bane, kana taɓa ya buɗe. Yanzu idan ka taɓa kan P2P za ka ga za ka yi creating order da duk sauran wasu abubuwa, kuma za ka iya sai da abinka idan har ka tara adadi. Yanzu kun ga gashi ya buɗe. So kun gani? To nan za ka sa receipt address ɗinka. Nan available balance ɗinka minimum sai ya kai guda 5 za ka iya placing order kenan. Yawwa, under ton kake son shi, ko kuma Solana, ko kuma BNB, ko kuma ATH, ka bar shi under ton. Ka bar shi under ton, ma'ana ka ɗauko wallet address ɗinka na ton. Amma duk wanda kake so za ka iya satin da wallet address za ka ɗauko, receipt address ɗinka za ka ɗauko. Misali in kana so ka sayar sai ka zo ka sa misali receipt address ɗinka da za ka yi receiving ɗin ton kake so, ko Solana, ko BNB, ko Ethereum. Ma'ana ni ton nake so, misali zan je ɗauko receipt address ɗina in saka a nan. Nan minimum sai ya kai guda 5, sai ka zo ka sa misali guda 5. To kun gani guda 5 na shi WPI abin da yake dala, za ka samu dala 3.57. To don Allah wannan project za mu tsaya wasa muna ta tallata mu, kuna tsaya kuna wasa. So kana zuwa inda ka sa receipt address ɗinka wurin nan, kana sa sell, shikenan fa ka creating order, sai ka jira za a tura maka kuɗinka, za a tura maka dalarka, ko kuma ton, ko kuma Solana kake so za a tura maka. So ka tabbatar nan wurin wallet ɗin nan, ga wurin wallet nan za mu jira mun taɓa shi. Ka tabbatar wurin wallet ɗin nan ka yi connecting ɗin Tonkeeper ɗinka. Idan ka yi connecting Tonkeeper, to za ka je ka ɗauko misali Tonkeeper, za ka je ka ɗauko wallet address ɗinka na Tonkeeper. Kun gani wallet ɗina ya yi connecting. To minimum shine sai ya kai ton 1. Minimum shine sai ya kai ton 1. To gaskiya wanda ya tsaya wasa da wannan project ɗin to fa shi bai makansa. So wanda ya tsaya wasa da wannan project ɗin shi makansa. Nan ɓangaren tax ne, ga tax kuna gani mun taɓa shi ma, sai mu jira ya ɗan buɗe. So insha Allahu wannan WPI ɗin za a samu alkhairi da shi sosai, har dai ga wanda suka yi participating yadda ya kamata. So kun ga minimum abin da mutum zai iya sai suwa shine guda 5. Za ka je ka ɗauko receipt address ɗinka na Solana kake so, na menene kake so, na Bitcoin kake so, wai na ce Bitcoin, na Ethereum kake so, BNB kake so, ton kake so, in ton kake so, duka wanda kake so za ka je ka ɗauko receipt address, ta can za a tura maka lafiya lau. To wannan shine, kun ga tax ɗin su na riga da na gama shi. Nan kuma mining page, ne. Saboda haka a shiga tukuru a yi aiki. Wannan project ba na wasa ba ne. Wannan project ɗin WPI ba na wasa ba ne. So kun ga abin da zan dinga samu a rana 3.05 per day shine abin da zan dinga samu. Allah ba mu nasara. So wannan idan nayi kwana 10 ina yi, nawa kake tunanin zan tara? Allah ba mu nasara. A shiga a yi aiki tukuru. Allahumma barik.